Dan uwana Alhaji, ‘yar uwata Hajiya, Allah tabaraka ta'ala ya karbi aikin hajjinku. A cikin alhazai, akwai wanda suke tunanin cewa bai halatta su canza ihrami ba, bai halatta su wanke ihrami ba. Wannan aiki kuskure ne. Shari'a ba ta son ƙazanta. Idan ka shiga aikin haji, za ka yi kwanaki da ihrami. Wani lokaci ihraminka ya yi saurin datti, ihrami ɗaya kake da shi, ya halatta ka canza ihrami, ya halatta ka wanke ihrami. Abinda bai halatta maka ba, ka bulbula turare a ihraminka, ba a so. Sa'annan ko kuma ka wanke shi da sabulun da yake da ƙanshi, irin ƙanshin turare, ana tabawa za a ji na ƙanshi, wannan kuskure ne. Amma ka canza ihrami, wannan daidai ne. Ka wanke ihrami, wannan daidai ne. Ba laifi bane in kayi haka. Sa'annan ‘yan uwana mata, idan kina aikin haji, ba tilas bane sai kin sa farin kaya. Ke a matsayinki na mace, baki da wani takamaiman kaya da aka ce shine ihraminki. Abinda ake so ki rufe jikinki, ki sitar jikinki kawai, amma ba sai fari ba. Saboda wasu matan zaka gansu sun ce sai da fararen kaya za su yi ihrami, sai kuma ka gansu sun sa fararen kayan, kana kallon kayan da suka sa a ciki. Iyadan billah. ‘Yan uwa a kiyaye, a maimakon ka samu ladan aikin haji, sai ka samu zunubi. Ki kiyaye da kyau, kar ki yadda wani sashi ko wani bangare na jikinki ko na al'aurin ke fita. Ba dole sai farin kaya ba, kuma farin kayan ma wani lokaci sai su sa mai shaka-shaka, kana kallanta. Wasu miyagun malaman su ce mata wai mace ba ta sanya wandon ciki ko kuma abin da mata suke ce mishi rigan mama. Sai ka ganta a tsirara, musamman idan ta yi zufa. Wannan kuskure ne, ba haka shari'a take so ba. Za ki iya ɗaukan ihrami da baƙin kaya, za ki iya ɗaukan ihrami da kowane kalan kaya. Abin da shari'a take so, kayan su zama a suturce. Kada ki sa safan hannu, kuma kada ki rufe fuska, ba a sa niƙabi. Amma in kin shiga dandazon maza, idan kin samu wani abu ki rufe fuskanki, babu laifi. Allah tabaraka wa ta'ala ya karbi aikin hajjinku. Mu haɗu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.